Hukumar sadarwa ta Najeriya NCC ta amince da ƙarin kuɗin kiran waya kamar yadda kamfanonin sadarwa suka bukata. Sun nemi hakan ne a sakamakon tsadar gudanarwa. A bisa ƙarin da aka yi yanzu kowace waya ta minti guda za ta kai naira 16.50 maimakon naira 11 da ake biya a baya kafin wannan ƙarin. Mr. Riban Moka shine daraktan yada labarai na hukumar kula da kamfanonin sadarwa na ƙasar nan. Ya ce sun yi wannan ƙarin ne saboda tsadar abubuwa da ake amfani da su wajen samar da wayar tarho ɗin da data, wanda kuma idan tafiya ta yi nisa to ba lallai su iya samar da wayar tarho ga jama'a ba. Bayanai dai sun nuna cewa wannan ƙarin zai kai ga sanya 'yan ƙasar nan kashe naira tiriliyan 60.74 muddin dai har adadin masu buga waya ya ci gaba. Kan wannan batun ne dai muka zanta da Ahmad Idris Adam, wanda guda ne daga cikin masu harkar saye da siyarwa na kati da kuma data, cewa yayi. Abu ne na farko, kaga ita data ba abinci bace ba, to mutane dama ba sai an gaya musu ba, kowa zai duba yanayin amfanuwar shi da abun, yanayin yadda zai takura kansa ya siya. Gaskiya batun cinikayyar mu ya dan ja baya za a ce, tunda kaga yanzu mutane suna ta kai, kowa yana ta abinci, yaushe mutum zai tsaya ya ce zai dinga siyan abin da farashin shi ya tsada. Tunda an kai duba dangane da farashin fetur shi ma da ya karu, ai za ka ga ko masu abin hawa da yawa faffaka shi suka dinga ajiyewa, sai wanda ya zama dole ko masu na haya wanda in sun fita da shi zai kawo musu kuɗi, su suka fi amfani da shi. Mun kuma jiyo ra'ayoyin wasu daga cikin al'ummar gari kan batun, ga kuma abin da suke cewa. A wannan kuma ƙarin cajin nan gaskiya su daga sama ne yakin su, amma ni a sa raina ban so ba. Mu duk yadda ake yau da goben nan kowa yana jin ta. Gaskiya bai kamata ba. A ce kowane abu yanzu baya sauki sai dai ya sama. A ce yanzu an ƙara kuɗin mai, an ƙara kuɗin kaza, an ƙara kuɗin kaza, shi ma katin a ƙara kuɗin sa. To ya ake so kenan mutum ya zama. Amma dai gaskiya kamata ya yi shugabanni su duba akan wannan. Musamman ma magana data, ita da yanzu ma da kusan komai ma sai da ita ake amfani. Business da sauran abubuwa komai ya koma online. Gaskiya ya kamata dai gwamnati ta tsaya ta duba ta ga me za ta haifar da talaka sauki al'amuran su na rayuwa. Wannan abin da yake ciki gaskiya ya kamata gwamnati ta tsaya ta duba. Gaskiya mu da talakawa mu ji daɗi ba. Allah dai sai sabata mana abin ko abin da za mu yi addu'a kenan. Abin gaskiya bai daɗi ba gaba daya. Allah sa dai shugabanni su riba abin nan, a sassabta abin nan. Comrade Salisu Gambari Tol ɗan gwagwarmaya ne kuma mai fashin baki kan al'amuran yau da kullum. Ya yi mana ƙarin haske kan batun. Ba abin da ya jawo mana ƙara kaso 50 na kuɗin kira illa sabuwar dokar harajin nan da ake tunani cewa za ta fara aiki. Shi yasa waɗannan kamfaninnukan sadarwar suka fara riga malam masallaci. Kuma idan muka duba a yanayi yanda Najeriya take na hawa farashi, yanda inflation ya yawa, za mu ga cewa ya kamata ta koyi da ƙasashen da ba su kai ta ba, irin ƙasar Malawi da ƙasar Zambia da sauran kasashe. Zaka ga duk lokacin da aka samu a hawa farashi a ƙasa sai a yi wani abu da ake cewa the progressive tax, wato sai a sauƙaƙa wani abu wanda zai shafi talaka, wanda zai samu talaka ya samu sauƙin rayuwa. Idan muka duba irin su Malawi da Zambia, su free data fa suke amfani da ita har yanzu a ƙasar, saboda mai hawa farashi yasa aka yi musu wannan sauƙin domin su amfana. Kuma waɗannan kamfaninnika da muke da su na sadarwa, wanda a lokacin Obasanjo wajen kamfaninnika 80 ne suka zo suka yi rijista, amma yanzu kamfaninnika 4 ne kawai suka rage a Najeriya, kuma guda ɗaya ne na ɗan Najeriya, dan Airtel na ɗan India ne Barti, haka MTN na ɗan Afirka ta Kudu ne. To ko wannan ƙarin kuɗin kira da na data da kamfanoni suka nema zai haɓako da ƙasar nan tattalin arzikinta? Tambayar kenan da muka miƙa Dr. Abdul Nasir Turawa Yola, wanda masanin tattalin arziki ne da ke koyarwa a jami'ar tarayya da ke Dutsen jihar Jigawa, inda ya ce. To wannan abin yana da harshen da mu za a iya cewa yana da implications guda biyu. A bangaren gwamnati da kamfaninnikan za a iya cewa kamar ƙarin samun riba ne da kuɗin shiga ga bangaren gwamnati da kuma bangaren su kamfaninnika. Domin yadda ka ga abin gwamnati ce sauran amince mishi, akwai zargin cewa akwai wasu kuɗaɗe da gwamnati za su sake samu daga cikin wannan ƙari, wala ta fuskar haraji ko kuma ta wani abu. Kuma su kamfanin su ma in za a yi musu uzuri, kowa ya riga ya san cewa akwai shift a harkar
gudanarwa a Najeriya tun zuwa shugaba Tinubu an samu ƙari a yanayin biyan kuɗin ma'aikata, an samu ƙari a kuɗin energy da sauransu, wanda kuma kowane kamfani zai ƙoƙarin ya ga cewa shi ma ya ƙara kuɗinsa na kayansa ko sabis ɗin da yake bayarwa domin ya samu ya rufe wancan gibi har ma kuma ya sake samun wata riba. Saboda haka kamfanin su ma za su yi ƙoƙarin wannan ta wannan fuskar. A kuma ɓangare ɗaya akwai fuskar al'ummar gari wanda su kuma gaskiya koma baya ne a tare da su, domin wannan kiran waya ko kuma data ya zama kamar abinci wanda zai wahala dan adam ya iya rayuwa babu shi ta fuskar zamantakewa ko kuma ta fuskar kasuwanci. Saboda haka shi ma yana nufin cewa mutane dole wani bangare na income ɗinsu sai sun ƙara shi wajen siyan data ɗin da ko kuma katin wayar da za su yi amfani da shi, wanda hakan ka iya jawo ko baba ta fuskar walwalarsu kuma zai iya shafar shi kansa kasuwancinsu. Saboda misali da in zaka kunna data ka bar shi awa 24 to yanzu mutane mai bi za su koma awa 18 ko awa 17, wanda lokacin za a iya taɓo mutum ma abin kasuwanci ba tare da an same shi ba, da dai sauran illoli irin wannan da zai ta fuskar jama'a. Al'umma da dama dai na ci gaba da koka kan wannan batu na ƙari, ko da yake ba a sanya lokacin da kamfanoni za su fara aiwatar da wannan tsarin ba, domin sai sun aike wa hukumar da ke kula da kafofin sadarwa ta ƙasar nan a rubuce farashin da suka ƙara da lokacin da za su yi aiki da shi, wanda kuma al'umma da dama ke fatan wasu daga cikinsu su yi ƙarin da al'umma za su iya siya. A nan muka kawo ƙarshen rahotonmu na wannan lokacin. Ku tara da mu a wani lokacin don jin mu da sabon wani rahoton. Ni Maimuna Rabi'u Umar da na gabatar daga shafin jaridar Inda Ranka nake cewa mu kasance lafiya.